Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin. To masu sauraro, Rici ta zo muku da wani ƙayyadaccen labari mai suna ziyarar sabuwar shekara. 8 na dare daidai, kiran Maryam ya shigo wayata. Ɗagawa ne ta ce min tana daidai Tahir Guest Palace. An yi komai akan tsarin wajen. Kanan aka bar ta ƙaraso ciki na faɗa mata lambar ɗakina. Zan nake sanye da jallabiya da ƙaramin wando ina chatin inda muke magana da Hajiya ta Kaltum akan shigowa ta garin Kaduna gobe. Hajiya Kaltum ta kasance bazawara mai zaman kanta. Ta samu duniya wato dai kuɗi ba matsalar ta bane. Sannan ‘yarta ɗaya, tsaliliyar budurwa yanzu haka tana karatu a jami'an ABU Zaria. Yanzu haka tana gida suna hutun ƙarshen shekara. Mun daɗe da Hajiya Kaltum a matsayin shuga momina. Tana matuƙar yi na tun wani littafi da ta karanta mai suna Hajjaju mai gidan karuwai, ta ga irin cin da nake wa Hajjaju, wacce ita ma ta kasance mai yawan shekaru. Ƙirƙiro yana ya so makara. Duba wayar na ga kiran abokaina. Dama mun yi da su zan shigo garin Kaduna domin shirin bikin sabuwar shekara 2020. Amma Maryam ta matsa min sai da na tsaya garin Kano kafin na ɗaga kiran ne sai ta yanke. Buɗe ƙofar ɗakin Maryam ta yi ta shigo. Hi babe, ta furta tana ƙarasowa inda nake zaune. Miƙewa ne tare da buɗe mata hannayena. Muka rungume juna, welcome dear. Na furta, kamo kaina sai tana kallon cikin idanuna. Ni ma ita nake kallo, wannan ne farkon haɗuwar mu. Maryam ta kasance yarinya 'yar shekara 18, sai da yanayin jikinta da surarta kai tsammanin ta kai 20. Yarinya ce mai kayan manya, rufe idanu ta yi, sannan a hankali ta soma kai bakin ta cikin nawa ta fara sumbata ta. Na jawo ta jikina na matsi. Ina maida mata da martanin sumbata. Ina kamo harshenta, tana ƙoƙarin kamo nawa. Idanun mu a lumshe. Sai da muka yi mai isar mu, sannan muka sararawa juna. Zama ne akan kujera tare da jawo ta zauna cinyana. Baby bakinka daɗi, ta furta tare da yafta min ido ɗaya. Murmushi ne na ce, ai ɗanɗanon bakinki ya fi nawa daɗi, na faɗa. Kai dai faɗa gaskiya ta yi shiru. Sannan ta ƙara da cewa, ya ka ci abinci kuwa? Ta tambaya, a'a amma gashi can. Kawai lokacin cinsa ne bai yi ba. Na faɗa, to shi kenan, ta furta. Tare da ɗaukan wayana tana duba lokaci. Ƙirƙir karan saƙo ya shigo wayar. Sunan mace ta gani, Lawrence, wacce muka yi musayar lamba da ita ɗazu. Lokacin da na fita garin Kano. So makaranta saƙon tai kamar haka. Salam. Anwar ne sunanka ko waye? Gaskiya na ji daɗin buranka ɗin nan. Ban taɓo har maji daɗin Duri. Don Allah gobe zan kira ka ban adireshin ka. Na zo na gode. Ta masu sauraro. Ku kasance a tashar mu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayyadattun da mu da zarar mun ɗora. Safina ce tare da abokan sharmanta mata ana ta shaye-shaye. Duk wanda ka gani wajen yar wani babba ne a garin Kaduna. Duk jama'an da ke joint din suna matuƙar shakkar Safina saboda ba ta ganin kowa da daraja. Ko kai waye idan ka shiga gonarta sai ta ci maka mutunci. Jiji da kanta yasa take ganin ta ƙarfin ta tsaya kula namiji ko shi waye. Shi yasa bata da saurayi ko ɗaya. Duk da ta kasance mai mace mai tsananin sha'awa amma girman kanta ba zai bata ta haɗa jiki da namiji ba. Gani take ajinta ya zube idan hakan ta faru. Sanadin hakan ne ya jefa ta rayuwar Les da wata aminiyar ta Salma. Ranar da Salma ta kama Safina tana ƙwaƙulan doronta ta kai mata agaji ta yi tsaye mata doron ta tas. Safina ta ji daɗin haka. Daɗin da bata taɓa ji ba tun daga lokacin suka zama tamkar mata da miji wajen gamsar da juna. Yankewa ta so girls later ta farsa ma ƙawayen nata. Cewa suka yi mata su ma suna mata kirari da Safmal, suna ƙara mata wutar kanta. Suna matuƙar ji da ita domin ita tauraruwa ce a cikinsu. Bawa motar ta wuta ta har ta iso gida duk shaye-shayen kanta kaɗan-kaɗan take ba ta yi da yawa kamar sauran ƙawayen nata. Sai da daddare idan za ta kwanta ta saba sai ta shaƙi wajen take bacci. Kofar falon ta turo ta shiga ba tare da ta yi sallama ba. Abin da ta hango ne ya sa ta tsayawa ganin Salma kwanci sanye da earpiece a kunne tana bidiyo call. Zindo sai sumbatu take, hannunta a dorinta tana shafawa. Safina ta mai da kallon ta cikin wayar. Ta ja numfashi ganin abin da bata taɓa gani ba. Ita a ɓangaren nata na shaye-shaye ne kawai. Kallo take yadda saurayin ke wasa da babban buransa. Doguwa mai kauri. Abin ban sha'awa. Kasa daina kallon abin ta. Ita kam Salama ta yi nisa wajen cika mata kunne da ihun daɗi. Shi abin da take cewa kenan, so kame ita da ƙarfi. Cini sosai, wayyo daɗi, wayyo baby na tura min buranka. Zan kawo. Abin da take faɗa kenan tana da sumbatu. Yayin da hannunta ke murza filin dorinta. Wash zan kawo baby, yi min gwatso mai ƙarfi, cini da ƙarfi, bura mai daɗi.
Baby muryanta yayi ƙasa tana kyarmar daɗi. Ruwan nononta ya gango. Duk jikinta yayi laƙas ya mace. Tana mai da numfashi. Safna da ke bayan gado ta zauna bisa kujerar da ke gefe. Sai a lokacin Salma ta lura da mutum. Kuma yadda ta ga kalar ta ya canza ya tabbatar mata da ta ga komai da ya faru. Wanda hakan ba ƙaramin matsala ba ne, za su samu matsala da Safna. Salma da Safna cikakkun 'yan mata ne waɗanda sun amsa sunansu. Kusan halinsu ya zo ɗaya har da matsayinsu. Ba su hulɗa da namiji, sun ƙware wajen les, zaman aure suke a gidan wanda kuma abin iyayensu karatu suke yi. Safina ta san halin Salma ta fi da tsanar namiji. To amma waye wannan ɗin har da take bidiyo call da ke ta tambayi kanta. Cikin ina Salma ta fara magana. I'm sorry sir, kin san mun ji wani littafi na les shine nake son complete ɗinsa. To wannan shine makarantar littafin. Daga zai turo min ragowar har muka yi nisa haka. Oh, Anwar kenan ta faɗa tare da yin shiru. Yawwa, kin tuna sa? Wallahi muryarsa kaɗai abin rikitarwa ne. Ƙawata, Salma ta farta murmushin yaƙe. Safna ta yi tare da cewa jiya na ga posting ɗinsa a Instagram. Gobe taron bikin sabuwar shekara da zai yi a Kaduna. Cikin murna Salma ta ce haba sis, amma za mu shiga ko? Wani kallon Safna ta yi mata. Shi ma kin san na fi ƙarfin namiji. Me zan je in yi a gwam? Ni fa na lura son gayan ne kike. A'a. Baby ta ma kin san ke ce nake so. Shi kawai sha'awarsa nake. In ji yadda yake wa mata gwazo a gado. Safna bata tanka ba. Ta limshe idan ta kamar mai jin bacci. Sai dai babu abin da take gani sai ɗorar Anwar da ta gani a video call. Can cikin mararta yana ƙaiƙayi har zuciyarta tana bugawa. Tana buƙatar ta ji buran cikin dorinta. Sai dai ba ta son ƙawayenta su san hakan saboda yadda kullum take zagin maza a gabansu. Sama ko ta alwashin halartar bikin sabuwar shekara da Anwar zai yi. Sannan a daren ta kwana da shi, duk da ta san hakan ba ƙaramin aiki ba ne, sai dai ta yarda da kanta. Kwance nake cinyar Hajiya Kaltum, tana shafa gashin kaina, yana kallon TV. Motsin da na ji ne ya saka ni miƙewa zane tare da duban waye. Wayyo ƙamewa ne kam, ina ƙare mata kallon. Tafiya take a hankali tamkar ɗawisu, sai take da fararen buri da pant, sai doguwar farar rigar bacci har ƙasa wadda ya ƙara fito da kyawunta. Tana ce tamkar Hajiya, jirin ƙirjinta har ya fi na Hajiya fitowa, ya yi tuntuɓa tsaye. Duk motsinta an kusanta na girgizawa. Ko kallon inda muke ba ta yi ba, bare ta lura da ni. Ta isa gun inda muka ci abincin dare, ni da Hajiya. Ta kwashe kwanuka, sannan sai hanyar kicin inda muka haɗa idanu ina masa kallon sha'awa. Ba kowace ba ce sai Sara 'yar aikin gida. Duk wannan kallon cikin minti ɗaya ne wata. Kallon Hajiya ne wacce hankalinta ya yi nisa a TV. Miƙewa ne ya bi hanyar kicin ɗin. Tsayawa ne bakin ƙofar ina kallonta. Wanke kwanukan take cikin nutsuwa. Sai yanzu nake lura da bayanta zuwa ɗuwawunta. Sun yi doro a cike fam. Kallonta nake gudana na ƙara zilla cikin wando. Ajiyar zuciya ne wanda ya sa ta rungowa a tsorace. Da sauri ta ce ina wuni? Me kake buƙata sa? Fara tafiya ne idanuna cikin nata muna kallon juna. Har na kawo dab da ita inda muna iya jiya numfashin juna. Buɗe baki ta za ta yi magana. Na sa mata yatsa saman leɓenta tare da cewa shh. Shiru ta ƙura min idanu. Ban san sanda na furta kyakkyawar fuska ba. Da sauri ta sunkuyar da kanta gabaran kallo na. Murmushi ne tare da ƙara matsawa dab da ita sosai. Na ce Sara kallon ni. Kawar bata ji me na ce ba sai da na ƙara kiran sunanta. Sara a hankali ta ɗago ta kalle ni cikin idanuna. Kanan na ga ta lumshe idan. Cikin wani yanayi na fara ƙoƙarin haɗa bakina da nata. Har kam in suna haɗewa na sa hannayena a bayanta. Aish na rungume ta. Ina sumbatar juna cikin shauƙi da sha'awa. Zuwa wancan danki ina matsawa. Abin mamaki sai na ji hannayen Sara ta rungume ni tare da kamuwar rashina da ke yawo a bakinta. Tana tsotsayin shi. Sosai take matse ni jikinta tana fitar da nishin daɗi. Ci gaba da matsa duwawunta nake ina buɗe farin pant ɗin ina ware cinyoyin nata. Na saka hannuna a tsakankanin duwawun nata. Kayan daɗi sai ƙara rikita ni take da sumbatata. Hannayenta cikin singlet ɗina tana shafa ni. Ai kawai fas muka ji ƙarar fashewar flat a ƙasa. Tsayawa muka ci kowa na mana numfashi. Ashe hannuna ne ya buge wani kwano ya faɗo ƙasa. Ganin hakan na sake ta tare da fitowa falo inda Hajiya take kafin ita
a ce ta iso. Abin mamaki na hango Hajiya zaune inda na barta. Ina ƙarasawa na ga ashe tuni bacci ya yi gaba da ita. Murmushin jin daɗi ne domin wannan ne kaɗai dama ta da zan ɗanɗana zumar yarinya Sara. Kyakkyawar halitta da sura. Domin komai nata har gizo suke mu. Wayyo abin daɗi cikin kwant. Cicciɓar Hajiya nan ya ɗauke ta na hanyar ɗakinta da ita. Bacci take kamar wace da su mai ko motsi ba ta yi. Ɓangaren Sara kuwa tana ganin fitar Anwar da durƙusa a ƙasa da kwashe filet ɗin da kake ta zuwa kwandon shara tare da komawa ɗakinta. Cikin farin ciki ta faɗa garanta tana murmushin jin daɗi domin in isowar baƙon ta ce ba ta yarda da ɗan uwan Hajiya ba ne kamar yadda Hajiyar ta ce mata. Bata tabbatar da hakan ba sai ɗazu da yamma bayan ta kai baƙon abinci can an jima ta leƙa fada. Hajiya babu kowa ciki hakan ya sa ta a hankali ta ji har ƙofar ɗaki tana jiyo sumbatan Hajiya tana wayo daɗi boy ci gaba da ƙarfi ai. Sara ta ci gaba da sauraron gwananin Hajiya Kartun sai ta ji ina ma ta ce da ta samu boran haka kake ihun daɗin nan. Aisha ta furta tare da jingina a bangon ta sa hannayenta biyu ta matsa nononta. Idanuwanta a lumshe tana matsawa a hankali. Wani nishin ta ƙara yi Aisha ta ganin ta kan kwancinta ta shafo cikakken dorinta. Iwashi ta furta bata bar wajen ba sai da ta daina jin gurnaninsu. Tun a sanan take wa Anwar kallon sha'awa kuma tana tunanin hanyar da za ta bullo masa. Sai gashi kuwa ta yi nasarar samunsa ta hanyar shigar da ta yi. Har da makeup ta yi da daddaren tana kwance ta ji ana bubbuga mata ƙofa ƙwan. Cikin firgita ta miƙe ta je kusa da ƙofar ta ce waye. Cikin muryarsa ta ji ya ce Sara ni ne ki buɗe. Ai taraf ta gane mai murya buɗe ƙofar ta ya shiga ta kulle ta murɗa makullin ya kulle. Wai gorar da zai yi ya ga doguwar rigar Sara ya tafi ƙasa zoom ta rage daga ita sai bra sai fat tana wani kwarkwasa cikin salo. Don masu sauraro mu haɗu a tashar mu ta MSAF TV domin samun ci gaban labarin sabuwar shekara. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayyadattun littattafanmu da zarar mun ɗora.